an cewa wannan tashan da albarka idan yau ne farkon zuwanka tabbas wannan bidiyon naka ne domin ka jima kana neman wannan bayani amma idan na gama wannan bayani ne tukwicin da zaka bani kada ka damu wannan ba wani babban tukwici ne ke bukatar da kai illa idan ka san wannan bidiyon shin baka ga wata alama ba to idan da wannan ta alama baka ka canza kana ba abin da nake gaya maka wani sabta da ni zan nuna maka yau to kun gode muna godiya kuma da subscribe mai kamera wannan bayani naku ne mabiya so muna godiya sosai da addu'a da kuke tura mana a WhatsApp da kuma famu shawarwari to gaskiya ta wannan bangaren muna jin daɗi kuma muna alfahari da ku sai dai akwai wani korafi ɗaya da muka kasa cika muku a yau shi ne zan yi bayani a kansa ku shiga cikin wannan bidiyo domin sanin komai da komai abin da muke son mu bayyana muku a nan shine muna gabatar muku da wannan namba na mutum ka yi amfani da wannan namba za ka samu fina-finai a ranar da suka fita ana mai sanar da kai a lokacin da ya fita kai zan yi cima a mintin da ya fita kai za ka kalla kowace ƙasa kake a fadin duniya kai da abin da za ka kasance da wannan namba domin tana da muhimmanci a gare ka mutum kana zaune a inda ba a tura fina-finan ko kuma ba sa samu a kan lokaci domin za ka ga yawan su kyau amma wani garin ma sai bayan sati daya fina-finan da za su ci ina mata da ke zaune a gida suna bukatar a ce gidan fim ya fita su same shi a lokacin kuma su ma sun ya fita kuka kasance da wannan namba lokacin da fim ya fita za ku ga fostan shi za ku kalle shi a daidai lokacin mun gode ku kasance da wannan namba whatsapp ko kuma telegram kuna iya yi mana magana a telegram domin muna samun karancin sabon a can za mu samu sabon ka a daidai lokacin da kai amma gaba ɗaya babu matsala ko a wasu ku telegram duka na ne sakamakon wasu ba sa amfani da telegram sun fi amfani da wasu duka dai za ku yi mana magana mun gode ku kasance da wannan namba domin raɗa wannan tsari da kuma batu a kan masu yi mana magana dangane da group din mara telegram ta ya za a shiga to idan kana bukatun shiga wannan group za ka duba description na wannan bidiyon